Assalamu alaikum. Barkamu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka Usainul Kairi Tech. Kamar yadda muka nuna yadda zaka yi register a Gainbase, sannan muka nuna yadda zaka yi tax ka samu kuɗi. Yau kuma insha Allah a wannan bidiyo zamu nuna yadda zaka ciri kuɗaɗen naka idan ka tara ba tare da ka sha wata wala ba. Zaka yi withdraw ɗin su zuwa account ɗinka na banki. So ba tare da bata lokaci ba, ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. So kamar yadda kuke gani nan shine dashboard dina, sannan kuma ga kuɗaɗe na nan har naira 4,740. So wannan kuɗin da kuke gani kafin in yi bidiyon nan, bidiyon da ya gabata kun ga kuɗaɗe na ba su kai haka ba, sannan kuma ta hanyar tax na same su. So idan kana so za ka yi withdraw ɗin wannan kuɗin naka da ka tara, abu mafi sauƙi shine sai ka zo ka taɓa nan alamar nan, sai ka shiga alamar nan ta profile. Kamar yadda na faɗa muku cewa idan mutum yana so zai withdraw, ba zai taɓa yin withdraw ba zai iya yin withdraw ba har sai ya yi updating na profile ɗinsa. Idan ka tashi za ka yi updating profile ɗin naka, sai ka shiga inda aka taɓa update ɗin, aka sa update kamar haka ɗin nan profile. Kana taɓa profile zai buɗe maka kamar haka, sai kai ƙasa. Bayan ka gama yin ƙasa sai ka zo nan, za ku ga social media nan kala-kala, akwai Instagram, akwai Facebook, ga Twitter. So wannan Facebook din ana aiki buƙatar za ka sa wani link na group din nasu na Facebook. So ka duba description na wannan bidiyo, sannan comment na farko ma insha Allah zan ajiye link din nan, sai ka zo kai copy din shi. Kana yin copy din sa sai ka zo kai pasting din sa anan. Za ka ga idan ka zo za ka yi withdraw din kuɗin, idan baka updating din wannan profile din naka ba, zaka ga an ce maka kuɗin ba za su fita ba. So bayan ka zo kai updating din nan nasa, sai ka zo ka taba alamar update a nan gurin nan, anan zaka sa shi kamar yadda kuke gani yanzu na riga na sa. Sai ka zo ka taba update profile. Kana taba update profile za a ce your profile was updated successful. So bayan an faɗa maka haka, sai ka zo ka shiga alamar cash out din nan. Kana taba cash out din nan kamar haka, sai ka zo nan inda aka sa raise account din nan, raise cash out, sai ka taba. Bayan ka taba, a nan ne ake buƙatar zaka rubuta adadin kuɗaɗen da kake so ka cire. So misali a nan kafin ka yi updating din profile ɗinka, idan har baka yi ba, a nan zaka ga an rubuta ma your Facebook link is empty. A nan gurin zaka gani, a nan gurin jan rubutu za su ce ma your Facebook link is empty. So in dai ka ga wannan matsalar, sai kai sauri ka je ka yi updating din profile ɗinka idan har kana so kuɗaɗen ka su fita. Ni na riga na yi updating ɗinsa, shi yasa a nan gurin zan zo in rubuta amount ɗin, sai in zo in rubuta 4,740 da naira 40. $4,740 da naira 40. Sai in zo in yi taba cash out din nan. Ina taba cash out, sai in ƙara raise cash out din nan. A gudanar nan kamar yadda na faɗa muku, anan zaka rubuta amount din 4,740 da naira 40. So bayan ka taba, sai ka zo ka taba raise din nan. Alamar raise din nan zaka zo ka taba domin ka fitar da wannan kuɗi daga cikin wallet ɗinka su koma zuwa bank account ɗinka. Bayan ka gama, za ku gani an ce your cash request was successful, please wait while we approve. So ba tare da wani ɓata lokaci ba, ba tare da ka sha wata wahala ba, za ka ga kuɗaɗen ka sun shigo cikin account ɗinka. Ta wannan hanyar ake mai da kuɗi daga cikin wallet ɗin a mayar da su cikin account. So idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai.